Wannan shine mutumin da ya sa Amurka ta shafe shekara 20 tana yaƙi da Afghanistan. Wane ne ake kira da Mullah Umar? An haifi Mullah Umar a 1960 a garin Kandahar da ke ƙasar Afghanistan, wanda ya yi karatun addini mai zurfi tare da karatun zamani a lokacin da yana ƙarami. Daga nan a 1979 a lokaci na ɗan shekara 19, tarayyar Soviet ta mamaye ƙasar Afghanistan, wanda ta ci gaba musu mulkin mallaka a wannan lokacin. Bayan tarayyar Soviet ta ci gaba mulkin kama karya a cikin wannan yankin, a shekarar 1989 aka samu wata rundunar mujahideen wanda suka jagoranci kifar da wannan gwamnatin da fatattakan sojojin Soviet Union daga cikin ƙasarsu. A wannan yakin da aka fafata da Soviet Union, a nan ne Mullah Umar ya rasa idaniyar shi guda ɗaya. A nan fa bayan ficewar Soviet Union a 1989, maimakon zaman lafiya, wanda a nan ne ƙungiyoyi na mujahideen suka koma suna farmakar juna domin samun iko. Fashi da makami ya yi ƙamari a yankin. Cin zarafin fararen hula ya ƙara samun gindin zama a cikin wannan yanki. Daga nan sai 1994 Mullah Umar ya dawo da ƙarfin shi tare da wasu ɗalibai suka kafa ta ƙungiya da ake kira da Taliban, wadda tana nufin ɗalibai, wanda a nan ne Mullah Umar suka tabbatar da cewa su fa manufarsu kawo ƙarshen wannan yakin basasa da ke gudana a cikin ƙasarsu. A nan ne Mullah Umar ya samu goyon baya sosai da yankuna da dama daga cikin ƙasar, domin kowa ya gaji da wannan halin da ake ciki. Wannan ƙuduri nashi bai cika ba sai a 1996 Taliban ta samu damar ƙwace birnin Kabul. A nan ne suka sa ma ƙasar suna Islamic Emirate of Afghanistan. Birnin Kabul shine babban birnin ƙasar, wanda samun damar ƙwace wannan birnin shi ya ba su Mullah Umar samun jagorantar wannan ƙasar gaba ɗaya. Mullah shine Amirul Mu'minin a cikin wannan tawaga, wanda aka raba mukamai kala-kala iri-iri daban-daban ƙarƙashin jagorancin shari'ar musulunci. Mullah Umar bai kasance yana yawan bayyana ba duk da ana a matsayin shugaban ƙasa ba. Shi yasa fotunan shi ba su yawaita ba a duniya. An gina gwamnati akan shari'ar musulunci, an hana wasanni waɗanda ba su dace ba akan shari'ar musulunci, an taƙaita karatun mata, sannan an hana su wasu ayyuka waɗanda musulunci bai ba su damar su yi ba. Daga nan ne hankalin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka wayo ta kansu. Sanadiyyar waɗannan abubuwa da suke aikatawa suka fara kiransu da suna take haƙƙin ɗan adam sanadiyyar abubuwan da suke aikatawa na shari'ar musulunci a cikin ƙasar Afghanistan. A nan ne aka ci gaba da cece-kuce har zuwa 2001 bayan harin September 11 a cikin ƙasar Amerika, wanda ƙasar Amerika ta zargi Al-Qaeda da aikata wannan hari. Ƙasar Amerika ta buƙaci ƙasar Afghanistan su miƙa musu Osama bin Laden domin su ƙaddamar mashi da hukunci a cikin ƙasarsu. A nan ne Mullah Umar ya kafe ya ce ba za su ba da Osama bin Laden ba. An ka ci gabar jayayya da girgima tsakanin ƙasar Afghanistan da ƙasar Amerika. Daga nan ƙasar Amerika da ƙawayenta suka afka da farmaki a cikin Afghanistan. A take gwamnatin Afghanistan ta Taliban ta kifi a ƙasa. Gwamnati ta watsi, aka nemi Mullah Umar aka rasa. Mullah Umar ya ɓace gaba ɗaya. Duk ƙarfin intelligence in ƙasar Amerika ta kasa gano inda Mullah Umar yake. Taliban suka ci gaba da yaƙar ƙasar Amerika na tsawon shekara 20 suna fafata da su da ƙasar Amerika. Duk ƙarfin sojin ƙasar Amerika wannan bai hana 'yan Taliban ci gaba da farmaka ƙasar Amerika ba. Wanda sai a 2013 aka fara yaɗa jita-jita cewa Mullah Umar ya rasu, wanda ba a bayyana mutuwar shi ba sai 2015. A daidai wannan lokacin ne aka bayyana mutuwar shi a hukumance, wanda suka ce ya mutu ne a sanadiyar tarin fuka. Bayan ƙasar Afghanistan ta kasance cikin shekara 20 cikin yaƙi, a 2021 ne ƙasar Amerika ta sanar da cewa ta janye daga ƙasar Afghanistan, kuma Taliban a take suka kwace mulkin su ya dawo a hannunsu. Mullah Umar har yanzu duniya tana kallon shi a matsayin jagoran da ya kawo sauyi a cikin Afghanistan, wanda shi ne ya jagoranci kawo ƙarshen yakin basasa a cikin ƙasar Afghanistan. Wannan tarihin Afghanistan ba zai taɓa cika ba tare da an ambaci sunan Mullah Umar ba. Idan kana son jin irin waɗannan shirye-shiryen namu, ka danna mun alamar subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa a duk lokacin da muka aje shirin mu a wannan tashar tamu a sanar da kai.